kai tsaye wannan bidiyo baya buƙatar aminci ko na musƙala zaratu baya buƙatar wani abu da zai sallama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tagayyara ya wulakanta ya daidaita ya dammara Sahara Reporters da duk wanda ke goyon bayan su a fadin ƙasa ta Najeriya zan yi kira ruwa guda uku kira na farko kai tsaye akan shugaban ƙasa ne wato Muhammadu Buhari a matsayinka na shugaban ƙasa bayan kujerarka ta ƴan ƙasa da kabilun ƙasa da kake karewa lalle a matsayinka na musulmi wakilci ne a gare mu da muka tura ka domin ka kare mutuncinmu da mutuncin addinin mu girma da girman ka ba zai samu kasa gaya ma gaskiya ba girma da girman ka ba zai samu kasa gaya maka abin da Allah ya riga ya hukunta ka a matsayinka na musulmi dan ƙasa wa muna da haƙƙi akan mu na cewa duk wanda zai zama mana barazana zai zama mana cin mutunci ga addinin mu ga ƙasar mu mu fito mu koke akan ka daukar mana mataki a matsayinka na shugaban ƙasa kira na biyu akan mahukuntan ƙasa ma'ana ƴan majalisar dattijai na wannan ƙasa ta mu lalle idan har za ku zara ido a dinga ci mana mutunci ana ciwa addinin mu kashi yanda ake so to babu wata sauran biyayya da zamu muku ba muna hasalan mutane bane ba su muku bore ko su ci mutuncin ku akan abin da muke a matsayin ku na wakilan musulmai ba zama za ku zara idanu kuna kallon abubuwa ba muna da haƙƙi ne ƴan ƙasa akwai dokar da aka tanada a ƙasa dan kare irin waɗannan abubuwan idan sun riga sun faru ta ya za mu zauna mu zara idanu muna kallon ku a matsayin ku na wakilan mu ana ci mana mutunci ana ci mana kashi kuma kuna zaune kuna cin kuɗin mu ana biyan ku albashi da kuɗin mu ana biyan ku duk wasu buƙatun ku daga dukiyar mu dukiyar ƙasa jinin mu an kashe mu mun yi shiru an ci mutuncin mu mun yi shiru to kuma addinin mu da martabar mu da mutuncin annabinmu sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo mana addini ya kawo mana duk wani abu da muke alfahari da shi shi ma ba za ku bari ku kare mana ba idan ba za ku iya kare mana me amfanin ku me amfanin mu zo kuna biyan mu kudi a matsayin mu na mawaka ne ƴan film ne ƴan siyasa muna tallata ku a duniya ba ku yi mana adalci ba sannan kira na uku ga duk wani alƙali na ƙasa da wani lauya na ƙasa wanda ya isa ya kira a zauna da shari'a da wasu mahukunta da malamai da sauransu wannan abin ya isa haka muna da damar da zamu zagi duk wanda muke so muna da dama muna da magoya bayan da za su goya mana bayan mu zagi mu cin mutuncin duk wanda muke so amma ba mu cin mutuncin saboda addininmu bai koyar da mu haka ba dan haka ya zama dole shugaban ƙasa da gwamnoni da ƴan majalisa da duk wani mai ruwa da tsakiya daukar mana mataki akan wannan Sahara Reporters sun yi na ɗaya sun yi na biyu sun yi na uku idan waɗanda suke jagorantar waɗannan gidan jarida sun fi ƙarfin gwamnati to mu muna da hanyoyin da za mu ɗauka mu yi maganin su wallahi muna da magoya bayan da za mu ziga mu gaya musu abin da muke so mu kuma wallahi za su ɗauka mana mataki ina faɗa wannan magana ne a cikin zuciyata Abdullahi Hamdan suke magana excellency da El Abuja idan ku ba ku san ba al'umma da suke bibiyata ko suke bibiyar ku sun san mu mu ba matsorata bane ba mu ba ragwaye bane ba muna muku biyayya ne saboda Allah ya ce muku biyayya ba muna muku biyayya bane dan muna tsoron ku dan kuna da wani abu za ku mana barazana da shi abu ɗaya za ku iya mana barazana da shi mutuwa ce kuma mu da mun riga mun sani fa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi walakin mawt sayfa a'la wa ashrafu kullu nafsin dha'iqatul maut ba wani mutum da zai mana barazana da mutuwa ba wani mutum da zai mana barazana da ciwo ba wani mutum da zai mana barazana da mutuncin mu da mun riga mun sani kullu yusibuna illa ma kataba Allahu lana ba abinda kuka isa ku yi mana saboda haka ya zama dole ku dauki mataki akan Sahara Reporters idan ba za ku dauki mataki akan Sahara Reporters ba kada ku yi tsammanin zamu ci gaba da kallon ku muna ci gaba da tallan ku muna muku biyayya wannan kira ne gare ku kuma kira ne da kakkausan murya a matsayina na musulmi wanda aka ci mutunci a matsayin musulmi wanda wani dabba jaki wanda bai san maye aka yi aka halice shi ba bai san me yake ba zai fito ya claim ya taba mun abin da ya fi daraja a gurina dan lalle shugaban kasa Muhammadu Buhari ka san me kake yi ba mun dora ka bane shugaban kasa mun zabe ka bane ba dan kawai buƙatar kanka da ta iyalanka buƙatar da mutanen da kake so mu ƴan kasa mu za ka yi wa aiki mu ƴan kasa mu ne za ku yi wa aiki mu ƴan kasa mu ne muka zabe ku dan ku zama mutanen da za ku kare mana mutuncin mu kun hana mu wuta kun hana mu ruwa kun hana mu titi kun hana mu zaman lafiya duk mun hakura mun ce a je a yi so mutuncin mu da martaban mu za ku kare mana ba me amfanin ku idan ba za ku kare mana martaba da mutuncin mu ba za ku zama ana cin mutuncin mu ƴan iska suna taba mu yanda suke so menene amfanin ku wa kuke shugabanta gargari dai a mun barazana a zo a kama na daure ni sai ni in an daure ni an je a bude so kawai a sani a ciki a maida suminti a shafi a rufe me a ciki dama zan mutu fa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi wallahi wanda bai mutu da tsinin takobi ba zai mutu da wani abin da ba takobin ba sai ne ba mu da wata martaba ba mu da wani mutunci idan har za a taba annabin mu wanda ya fi kowa daraja da wani dabba jaki alade saboda ka wannan kalubale ne a gare ku
idan har muka fito muka fara kalubalanta ku akan abubuwan da kuke, hakan yana nufin kun gaza, hakan yana nufin ba ku da wata kima, ba ku da wata daraja a idanun mu, ba ku da wata kima ko daraja da zamu iya kallon ku mu ci gaba da muku magana. Lalle lalle ya zama dole, ya zama dolen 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 dole ku dauka mana mataki. Sarar fito sun yi daya, sun yi biyu, sun yi uku, sun yi hudu, tun ana na sawari aka zo kuka kama sawari ba abinda kuka yi masa. Yanzu kun zo kun kun kama wancan zindikin shi ma dan iska. Shari'a ta sama tana neman ta zama wasan kwaikwayo, tana neman ta zama drama, ana wasa da hankali da zaman lafiyar kasa, ana wasa da jini da mutunci da martabar yan kasa. Ba mu taba kowane Kirista ba, ba wani musulmi da ya taba fitowa ya ci mutuncin wani Kirista, don mu addinin mu bai koyar da mu cin mutuncin kowane addini ba. Addinin mu cewa mu mutunta su, kan mu zage su, don mun zage su za su zage Ubangijin mu. Mu kuma na kishin Ubangijin mu, na kishin addinin mu. Kasancewar mu mawaka ƴan film da muke tallata ku, muke yawon yamadidi, kuke ba mu wasu kudin abinci, wasu kudi na banza da na wofi wanda ba za su yanke mana talaucin duniya ba. Kuke tunanin har za kuna da abin da za ku faɗa, ba za mu iya maida muku ba. Wannan lokacin ya riga ya kawo. Saboda haka wannan kira ne kai tsaye directly ga duk wani mahukunci da ke kasa wanda ya isa ya faɗa, lalle lalle ya sa mana baki akan abubuwan da suka shafi sahara reporters. Idan ba haka ba, za mu dinga kallon mutum a matsayin shi ma dan uwan waɗannan kafiran ne, ba musulmi ba ne ba. Mai magana Abdullah Amdas, excellency mawakin nahiyar Afrika kuma jarumin fim din Hausa da Turanci, marubucin fim din Hausa da Turanci, dan garin Kano, ni nake magana kai tsaye.